ta kaka ta kai dubanta a kan Jabir a daidai lokacin da yake wannan magana. Wane ne wannan kuma? Wai me ya faru ne? Lafiya kuke cika min gida da ƙattun maza? Ke Amina, ba na ce miki ki kira min lambar Binta ba ta zo ta ɗauki ɗiyarta? Tun ɗaza na ce miki ki kira min lambar Binta ta zo ta ɗauki ɗiyarta a daina cika min gida da ƙatti. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Samin Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wace ce haka kuma? Shiru na ta yi bata amsa mata ba. Bilkisu ce ta ce haba Hajiya kaka, kar kuma ki sa mu ji kunya mana. Bilkisun ce kuma baki gane ba? Hajiya kaka ta mayar da kallonta a kan Natu. Me take cewa? Natu ta kai makura wajen jin haushi. Ki matsa na wuce don Allah. Ni fa shi yasa bana son zuwa gidanki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 27. Hajiya kaka ta dubi Natu tare da faɗin. To aka gaya miki ni ɗin son zuwan naku nake? Ni ma ai bana son zuwan ku gidan nawa. Yaushe rabon da ki ganni a gidanku. Ko da na je gidanku ma to don yarana na je ba don ku ba. Ku me za ku bani? Ko da aure kuka yi babu wacce za ta ganni a ɗakinta. Zo ki wuce uwa, amma wannan kan ba za ta shiga gidana ba domin ba ta ƙamshin juma'a. Marar kunyar banza, marar kunyar wafi. Ni ce dai na haifi ubanki har uwarki ta ganshi ta ce tana so. Ko kafin Bilkisu ta shiga Natu har ta yi ta shige cikin gidan tana dariya. Falon a kintse ki tsaf sai ƙamshin turaren wuta da yake tashi a cikin falon. Bilkisu wadda ta shigo daga baya tana dariyar Sanatu ta kai hannu tare da yayi rufar wadda ta gani kwance akan kujera tirisita tare da faɗin wace ce wannan. Ƙarshen maganar tata yayi daidai da saukar marin da anti Hafsa ta aje mata. Ƙarar saukar marin ne sanadiyar janyo hankalin Sanatu da Hajiya. Bilkisu ta dafe kumatunta tana kallon Hafsa wadda take ta kumbura tamkar wata mesa. Mene miki anti Hafsa kika mare ni? Ko kafin Hafsa ta bata amsa, Bilkisu ma ta yi sauran ɗauke ta da nata marin, take kokowa ta kacame a tsakaninsu. Hafsat dai ta kasance katuwar mace ce, amma duk da haka ta kasa kai Bilkisu ƙasa. Sai ma wata irin shaƙa da Bilkisun ta yi mata. Duk yanda su Hajiya suka yi ƙoƙarin ɓamɓare Bilkisun daga jikin Hafsa, abin ya ci tira. Hajiya faɗi take yi ke Hansatu suke ta mana tun da kin kasa kai ta ƙasa. Yarinya ce da ƙarfin tsiya sai ka ce shari'a. A ɓangare ɗaya kuma wayar Bilkisun ce take ta famar ƙara alamun ana kira. Amma babu wanda ya kai ma wayar ɗauki. Ana nan ana ta famar ƙoƙarin raba su faɗan da suke yi. Seb ne dama yake kiran wayar tata domin sun yi alkawari da ita kan cewa sai ya fara zuwa sun gaisa kafin ya wuce gurin bal ɗin. Jin kuma ba a ɗaga kiran nasa ba ya sanya shi ya shiga gidan kai tsaye. Abin da ya gani ne ya sanya shi hanzarin ƙarasawa cikin gidan da sauri. Shi ma ya shiga layin 'yan rabo. Da ƙyar Seb ya iya ɓamɓare hannun Bilkisu daga jikin Hafsa wadda ta fita daga hayyacinta saboda shaƙar da Bilkisun ta yi mata. Janye Bilkisun ke da wuya ta faɗi rab a tsakiyar falon Hajiya kaka. Take Hajiya kaka ta shiga jero salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu kin janyo min tashin hankali, kin janyo min bala'i ina zaman zamana. Kin san yarinyar nan ba ita kaɗai ba ce. Binta dai ta gama cutata wallahi. Baki da na je gidan na faɗa mata. Kar ta ƙara barin uwa ta zo gidana. Gashi nan yanzu ta zo ta janyo min bala'i ina zaman zamana. Ni dai babu mai kira na kotu shaida, kwaran kwatsi dubu kuwa. Seb ne da Natu a tsaye a kanta, kowace addu'a ta zo bakinsu tofa mata suke yi. Amma duk da haka har yanzu Bilkisu ko motsawa ba ta yi ba. Ke hungwanan, lalubo min lambar Binta ta zo ta ɗauki ‘yarta kar ta mace min a gida in shiga uku.
Kar a zo a sanya ni a jakar magori ko kuma taskar labarai, cewar Hajiya Kaka ta faɗa daidai lokacin da take miƙawa Natu wayar. Amsa kuwa Natu ta yi ba tare da ta ce mata uffan ba, domin a wannan lokacin Natu tana amsa kiran Jabir ne da yake shaida mata yana ƙofar gida. Natin ce kuwa ta je ta shigo da shi har zuwa cikin gida har falon Hajiya. Ganin halin da Bilkisu take ciki bai san lokacin da ya tinkare ta ba, ya nufe ta yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hanzarce yake tambaya me yake faruwa da ita, me ya same ta. Kaka ta kai dubanta akan Jabir a daidai lokacin da yake wannan magana. Wane ne wannan kuma? Wai me ya faru ne? Lafiya kuke cika min gida da ƙattun maza? Ke Amina, ba na ce miki ki kira min lambar Binta ba ta zo ta ɗauki ɗiyarta? Tun ɗaza na ce miki ki kira min lambar Binta ta zo ta ɗauki ɗiyarta a daina cika min gida da ƙatti. Tallafo kanta da sauri ya zuwa jikinsa haɗe da kiran sunanta amma san bata amsa ba. Ya mayar da kallonsa akan Jabir tare da tambayarsa. Me ya faru da ita, me aka yi mata? Amma Seb bai amsa masa tambayar da yake yi masa ba, saboda kallon da Jabir yake yi masa tamkar Seb din ne mata wani abu. Don haka shine dalilin da ya sanya Seb ya yi masa shiru ba tare da ya bashi amsa ba. Ya mayar da tambayar tasa akan Natu, ita ma bata amsa masa ba. Sakamakon hankalinta yana kan Hajiya Kaka wadda take waya da mama. Yauwa, ki turo a ɗauke miki ɗiyarki kuma ki yi wa uwarki da ubanki Binta. Don Allah kada ki ƙara barin yarinyar nan ta zo gidana. Ni ban zo gidanku ba, amma sai a biyo ni har gidana a dame ni. A riƙa tayar min da hankali, to wallahi zan bar mutum da Allah. Mama dai haƙuri kawai take ta ba Hajiya Kaka, domin kuwa ba za ta taɓa iya tuna ranar da ciwon Bilkisun ya tashi ba. Barta dai da yawan ciwon kai da kuma ciwon mara, sai kuma ta ta kunci haka kawai, babu gaira babu dalili. Amma dai ba irin wannan al'amarin ba. Da haka shine dalilin da ya sanya har maman ta amince Bilkisun ta je gidan Hajiya Kaka. Kanan ta tashi Aliyu zuwa gidan Hajiya Kaka domin ya ɗauko mata Bilkisu kamar yadda Hajiya Kakan ta bukata. A can kuwa gidan Hajiya Kaka, Hajiya Kakan ce take ta famar faɗa da bala'i. Tunda aka haifi yarinyar nan na san ba ita kaɗai ba ce, to babu dama ka faɗa sai iyayenta su ji haushi, suna ta murna wai su an haifar musu farar yarinya. Amma yarinya haka farasal sai ka ce ɗiyar sarkin aljanu. Aka fa aka haifo ta, don ma ina fakar idanunsu ina tofa mata attahiyatu lillahi da kuma la'ilafi ƙurashin aniyar kowa ta bi shi. Shigowar Aliyu ce ta dakatar da ita daga surutun da take yi. Kai ta ɗaga tana kallon shi, na shiga uku, waye wannan kuma? Ai fa an taɓa 'yan baka, kura ta saci kalangu. Wai layin me kuke yi min ne kamar masu ɗaukar gawa? Duk surutun da Hajiya Kaka take yi, Aliyu dai bai kalle ta ba, bai kuma tanka mata ba, illa kawai ya kafa idanunsa a kan Bilkisu wadda rabin jikinta ke kwance a jikin Jabir. Fuskar nan tasa kamar bai taɓa yin dariya ba. Idanunsa ya mayar a kan Natu duk da bai yi magana ba, amma dai ta fahimci abin da yake nufi. Don haka a sarƙe ta ce, faɗa suka yi da Anti Hafsa. Da wani kallon Aliyu ya sake jefo mata wata tambayar. Nan da nan Natu ta shiga bin falon da kallo domin ta san yana nufin ina Hafsan take. Ina jin ta fita ban san inda ta yi ba. Da kiɗimewa da rawar murya Natu ta ba shi amsa. Ga mota zuwa mota, ya faɗa kamar an matsa mishi. Har yanzu dai hannayensa na makale a kan ƙirjinsa. Iyakar bakin ƙoƙarinta take yi domin ɗaga Bilkisun amma ta kasa. Ta juyo a marerece ta kalle shi tare da faɗin, Yaya Ali, ba zan iya ɗaga ta ba sai dai ko Yaya Jebi da Yaya Kallon da ya wulla mata ne sanya ta ta saurin yanki maganar tare da dukawa da sauri a karo na biyu. Tana da ƙoƙarin ɗaukar ta kamar ɗazu. Da ta rabota da jikin Jabir ɗin sai ta sake sakinta ya rabta koma. A fusace ya ƙaraso wajen ya ɗaga ta cak ya zuwa wajen mota. Bai jira Natu ba ya ja motarsa ya fice daga layin. Duk yanda Jabir ya so ya cin masa amma sam bai sami damar hakan ba don kuwa tuni Aliyu ya ɓacewa ganinsa. Tambayoyi kawai Jabir ɗin yake jerowa Natu na menene ya sami Bilkisu, me ya faru da ita, me aka yi mata.
Duk jerin tambayoyin da yake jerowa Natu babu tambayar da Natun ta amsa masa, illa kawai sautin kokanta da ta cika mishi mota da shi. Shi kuma Seb wajen wasansu ya wuce jiki a mace domin duk hankalinsa da tunaninsa yana kan Bilkisun. Aliyu kuwa yana fita da ita Zaria Town ya wuce da ita zuwa Islamic Chemist. Duk yanda Bilkisu take fizge-fizge a lokacin da ake yi mata ruƙiya, Aliyu bai bari kowa ya taɓa ta ba, shi ya riƙe ta har zuwa lokacin da bacci ya ɗauke ta. Magunguna aka haɗa mishi aka bashi haɗe da faɗa mishi abubuwan da ya kamata take yi, kamar su zama da alwala, addu'a yayin kwanciya bacci, yin sallah akan lokacinta da kuma karatun Alƙur'ani mai girma, da kuma yin azkar na safe da kuma na yamma. Lokacin da suka shigo gidan ƙarfe 6:30 na yamma, Seb da Jabir ne suke zaune a falon. Ita ce ta fara shigowa, yanayin jikinta da kuma yanayin yadda take tafiya kawai za ka kalla kasancewa ba ta da lafiya. Jabir ne ya fara isowa gabanta domin dama ji yake yi kamar ya shiga Zaria Town ɗin, ya dinga bin kowane Islamic Chemist yana dubawa har ya gano inda suka je. Shab ya riga ya manta cewa da akwai mama a falon. Saboda jin motsin shigowarsu ya sanya ta fito daga bedroom ta zauna a falon. Gabanta ya sha yana jero mata tambayoyi. Me yake damunki? Ya take ji yanzu? Babu inda yake yi mata ciwo? Ganin yadda ya tsatsare ta da ido yana yi mata tambayoyi, ya sanya ta yi siririn murmushi lokaci ɗaya kuma ta zagaye shi. Ta nufi inda Seb yake zaune yana ta famar aikin danna wayarsa tamkar ma bai san da shigowarsu ba. Saboda kasancewar akan tusita yake zaune sai ta zauna a gefensa. Bai daina aikin danna wayarsa ba, sannan kuma ita kaɗai ce ta ji yadda ya ce mata ya jikin naki. Ita ma ta amsa mishi a hankali. Aliyu kuwa da yake tsaye a bakin ƙofa ya harɗe hannayensa a kan ƙirjinsa tare da haɗe gabas da yamma. Ya ƙaraso kan dining table tare da ajiye ledar magungunan, ya fice abinsa ba tare da ya cewa kowa komai ba. Ta mayar da kallonta a kan Jabir wanda yake tsaye yana kallonta, fuskarsa har yanzu cike da damuwa. Ka zauna mana, na ji sauƙi fa. Kai ya langabar gefe cike da shagwaba haɗe da maƙe kafaɗa alamar naƙi. Murmushi ta saki haɗe da nuna mishi mama da ke ƙoƙarin fita don bin bayan Aliyu. Sai da ya tabbatar da maman ta fita sannan ya mata kallon da yake nuna mata ta tashi daga inda take a zaune. Murmushi ta kuma yi haɗe da miƙewa tsaye, kusan tare suka miƙe da Seb. Bai yi magana ba ya nufi ƙofar waje. Sashe na, tafiya za ka yi? Bai waigo ba amma ya amsa mata a daidai lokacin da yake ƙoƙarin sanya wayarsa a cikin aljihu. A'a, ba tafiya zan yi ba, zan je masallaci ne. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Khadija AM ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 26. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aishat ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 26. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota sauraron littafin Asila. Zai ci gaba da zuwa akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ke bar saki idai na zargagin kanki na so ki zo ki ban dauki ruwan zama da daɗi shi ko ruwan maɗaci ciwo ne ba fatar da so Allah ne ke sakawa ba